بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجن مكية وهي 28 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قلوهي إلي أنه اجتمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahad wanda ya daidai da 24 ga watan 1 shekara ta 2021 zamu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Sura mai zancen Aljanu surai ƴan Makka ce, tana da aya 28 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce ma annabi qul ka ce uhiya ilayya an min wahayi annahu yadda lamari yake istama'a nafarun min aljin wata al'umma daga cikin aljanu sun saurari qur'ani. Faqalu sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaban, lalle mu mun ji wani irin abun karantawa mai ban sha'awa. Yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Suka ƙara sheda qur'ani aljanu, suka ce yahdi ila rushd, yana shiryawa zuwa ga hanya ta shiriya, don haka fa amanna bihi, mu mun yi imani da alqur'ani. Suka ce walan nushrika bi rabbina ahadan, suka ce har abada ba za mu yi tarayya da ubangijinmu ba. Wa innahu ta'ala jaddu rabbina madakha sahibata wala walada. Aljanu suka ce wa innahu yadda lamari yake ta'ala jaddu rabbina, suka ce girman ubangijinmu ya daukaka. Mattakaza sahibata wala walada, Allah bai rike abi ya zama ba balle da. Wa innahu kana yaqulu sabihuna ala Allah shadada, suka ce wa innahu yadda lamari yake kana yaqulu sabihuna ala Allah shadadan, wawayen cikin mu sun kasance suna fadin magana da ta ketare iyaka ga Allah. Wa inna dhananna allan taqula linsu wal jinnu ala Allahi kaziba, suka ce wa inna lalle mu zananna, mun yi zattan allan taqula linsu wal jinnu, wato mun yi zattan mutun da aljan ba za su fadi magana ƙarya ba ga Allah. Wa innahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wa innahu yadda lamari yake, inji aljanu, suka ce kana rijalun min al-insi, wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance ya'uduna bi rijalin min al-jinni, suna neman kariya ga wasu mazaje daga cikin aljanu. Maka ce ya'uduna, suna neman kariya ko tsari, kama a'udhu billahi go. To shine wasu mazaje daga cikin mutane sun kasance suna neman kariya ga aljanu, ga wasu mazaje daga cikin aljanu. To aljani da ya gane dan adam ya lar da shi, fazaduhum rahaqan, wannan abun sai ƙara ma aljanu wauta. Wa innahum zannu kama zanantum allayyaba sallahu ahada. Wa innahum zannu, Allah ya ce lalle su aljanu sun yi zato kama zanantum, kama yadda ku mutane kafirai kuka yi zato cewa allayyaba sallahu ahadan, Allah ba zai tada kowa ba, in an mutu an mutu kenan. Wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadida wa shuhba. To a kafin zuwan qur'ani aljanu suna taka junansu da niyyar sujo sirrin da mala'iku ke yi, shi yasa duk sauran littattafai aljanu suka sanya shigantakar su ciki. Injila a littafin da ke hannun kiristoci ai asali injila ce ko aka caccanza ta aka sa shedanci cikinta. To sadda Allah zai safkar da qur'ani sai ya dau mataki na kariya ya hana su aljanun su je sama. To shine suka ce wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan, suka ce lalle mu mun nemi mu hau sama
sai muka samu ita saman an cika ta da matsara shadida masu tsananin karfi washu huba da kuma yula tauraron da ake cirowa a jihisu wa inna kunna naqud minha maqa'id lis-sam faman yatami ila najid lahu shahabar rasada suka ce wa inna kunna naqud minha maqa'id lis-sam lalle mu mun kasance muna zama wato daga ita saman muna da wuraren zama dan sauraron maganar mala'iku kamar yastami al'ana suka ce wanda diyane mai saurari maganar mala'iku a yanzu yajid lahu shahabar rasada zai samu wato yula tana dakonsa wa inna la nadri asharru nurida biman bil ardi amara bihim rabbuhum rashada suka ce wa inna mu la nadri asharrun urida biman fil ardi suka ce ba mu da sanin shin sharri ne ake nihi ga halittar dake kan ƙasa am arada bihim rabbuhum rashadan koko ubangijin suna nihin su ne da shiriya shi sa ya hana mu je mu sauraro sirrin da ake wa inna minna salihun wa minna dun zalik kunna daraika gidada aljanu suka ce wa inna minna salihun lalle daga cikin mu akwai na ƙwarai wa minna dun zalika kuma daga cikin mu akwai koma da bayan na ƙwarai kunna daraika kidadan mun kasance hanyoyi ne daban-daban akwai na kirki akwai na banza wa inna zananna allan nu'jiza allah bil ardi wa lan nu'jizahu haraba wa inna zananna allan nu'jiza allah fil ardi suka ce lalle mu mun tabbatar da ba za mu iya gagaran allah ba a bayan ƙasa inji aljun wa lan nu'jizahu haraban kuma ba za mu iya tsere mu allah ba wajen gudu wa inna lamma sami'na al-huda amanna bihi faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu bakasaw wala rahaqa suka ce wa inna lamma sami'na al-huda lalle mu lokacin da muka ji shiriya shine al-qur'ani amanna bihi sai muka yi imani da shi faman yu'min bi rabbihi wanda diye imani da ubangijin shi fala yakhafu bakasan bai jin tsoron za a tauye mai aikin da yayi wala rahaqan kuma ba za a zalunce shi ba abinda bai ba a ce yayi wa inna minal muslimuna wa minal qasidun faman aslama fa ulaika taharrau rashada suka ce wa inna minal muslimuna lalle daga cikin mu akwai musulmai inji aljanu wa minal qasidun kuma daga cikin mu akwai karkatattu wanda ba sa musulunci faman aslama wanda diye miƙa wuyan shiga Allah to fa ulaika taharrau rashadan wadancan sune suka yi nihin shiriya wa ammal qasiduna fa kanu li jahannama hadaba wa ammal qasiduna kasanuk wa'anda suke karkatattu ne fa kanu li jahannama hadaban sun kasance ga wutar jahannama sune kiraruwanta wa law intaqamu ala tariqati la asqainahum ma an ghadaqa Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati da mutane za su tsayu akan titin nan na Allah Allah ya ce la asqainahum ma an ghadaqa da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa linabtinahum fi wa man yu'rid an dhikri rabbih nasulukuhu adhaban sa'ada Allah ya ce linabtinahum fihi dan mu jarabce su cikin irin wannan lamari wa man yu'rid an dhikri rabbih wanda diye bijire ma ambatan ubangijin shi Allah ya ce nasulukuhu adhaban sa'ada sai mun shigar da shi azaba mai hauhawa wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada wa anna al-masajida lillahi lalle masallati na Allah ne fala tad'u ma'allahi ahadan Allah ya ce kakku bauta mu kowa tare da Allah a cikin masallaci wa innahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada wa innahu yadda lamari yake lamma qama abdullahi lokacin da bawan Allah ya tsaya ya du'uhu yana ta bautan Allah shine annabi Muhammad kadu yakununa alayhi libadan Allah ya ce aljanu sun kusa su kasance ga annabi kamar shin hidar doki wani kan wani saboda tawaru ala inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada kala sai annabi yace inna ma ad'u rabbi kawai ina bauta ma ubangiji na ne
wala ushiriku bihi ahadan, kuma ni ban hada kowa da Allah wajen bauta. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul annabi kace inni la amliku lakum darran wala rashada, ni ban iya mallaka muku wata cuta ko kuma shiriya, ban iya shiri da kowa cikin ku. Qul inni la yuzirani min Allahi ahadun wala najid min dunihi multahada. Qul kace ma aljanu inni la yuzirani min Allahi ahadan, ni babu wanda zai iya tseratar da ni daga azaba Allah daidai da daya daga cikin ku. Walan ajid min dunihi multahadan, kun ba zan samu wata mahaka ba kuma da bayan Allah din. Illa balagan min Allahi wa risalati wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Yace illa balagan min Allahi wa risalatihi, sai dai isarwa ce daga Allah da kuma sakonnin shi. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, wanda duke saba ma Allah da manzansa, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, lalle ga wannan mutum yana da wutar jahannama, kuma ire-iren su in sun shiga wutar jahannama suna masu dawoma cikin ta har abada. Hatta idza ra'u ma yu'aduna fa sayalamuna man da'ahu nasiru wa aqallu adada. Yace hatta idza ra'u ma yu'aduna, har lokacin da suka ga abin da ake masa alƙawalin shi, fa sayalamuna man da'ahu nasiran, da sannu za su san wane ne za a lullun kama taimako, wa aqallu adadan, kuma wane ne za a karanta mu lissafi in sakamakon shi na lada. Qul nadari aqaribum ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Qul annabi kace in adri aqaribum ma tu'aduna, annabi yace ni ban da sanin shin a kusa yake abinda ake muku alƙawalin shi na azaba ko kuma na kiyama. Am yaj'alu lahu rabbi amada, koko ubangiji na ya sanya shi lokaci ne mai tsawo mai nisa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da ke boye. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, Allah bai sanar da gaibin shi ga kowa daga cikin al'umma sai wane ne. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Asali duk littahin da za a aiko gaibu ne, saboda a lokacin duk duniya ba wanda ya san shi. To sai Allah ya ware wani sai ya aiko mashi mala'ika ya kawo mai sakon. Shi sa Allah ya ce to shine masanin gaibi bai sanar da gaibin shi ga kowa. Illa manar tadamir rasulin, sai wanda Allah ya yadda da shi daga cikin manzanni. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, sai Allah ya sanya matsara gaba da shi da kuma bayan shi, shi manzan. Yace liya'lama an qadama lahu risalata rabbihim wa ahar Allah ya ce li ya'lama, dan musan an qad ablagu risalati rabbihim, cewa su manzannin sun isar da sakonnin ubangijinsu. Yace wa ahada bi maladaihim, kuma Allah ya kewaye da abin da ke gaba da su. Wa ahsa kulli shay'in adadan, kuma Allah ya kiyaye dukkan komai wajen lissafin sa. Suratul Muzammil makkiyatun wa hiya 18 aya. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. سورة المزمل أم مكة ما آية قوم شاء تقوص دسونا الله ما الرحمة دجنك أي الله يسي يا أيها المزمل يا كي واندكال اللبع قم الليل tashi cikin dare kai ta karatun alqur'ani illa qalila, sai ka dan zaka rage kai bacci. Nisfahu aw unqus minhu qalila, yace nisfahu, rabin daren kai ta karatun alqur'ani, rabi ka huta. Aw unqus minhu qalila, ko kuma ka rage kadan daga cikin na hutawai ka kara ga na ibadai. Aw zid alai ورتل القران ترتيلا, yace aw zid alaihi, ko kuma ka kara akan na ibadai na hutawai kai, ka debo cikin na ibadai ka kara ga na hutawai. Yace warattil alqur'ana tartila, ka jiranta karatun alqur'ani jirantawa.
Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Inna mu sanulqi alayka qawlan saqila. Da sannu zamu je hu maka magana wacce take mai nauyi. Inna nashaqal layli hiya ashaddu wa da'awaqu wa muqila. Inna nashaqatal layli lalle tashi cikin dare a karanta alqur'ani hiya ashaddu wa da'an shi yahi wahalar takawa. Don haka tashin Allah na nuna ma yana da wahala. A ce ƙarhe ɗaya na dare ka haƙura da bacci, kai alwala kai nafilfili ka ci gaba da karatun Qur'ani. To wannan abin yana da wahala. Sai ya ce wa aqwamu qilan, kuma shi ya hidda ya daituwan magana. Duk abin da ka ga ma Allah zai ji ka kuma zai biya ma buƙatarka. Inna laka bin nahari sabahan dawila. Inna laka bin nahari sabahan dawila. Lalle gare ka a cikin wuni ma kana da tasbihu mai tsawo. Wa zkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Wa zkur isma rabbika, ka ambaci sunan ubangijinka. Wa tabattal ilayhi tabtilan, kuma ka yanke ma kowa ka koma ga Allah yankewa. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattakhidhuhu wakila. Yace rabbul mashriqi shine ubangijin mahuda, wal maghribi kuma shine ubangijin mahada. La ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Don haka kai annabi fattakhidhuhu, ka rike Allah wakilan a matsayin abun dogaro. Wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajaran jamila. Allah ya ce wasbir ala ma yaquluna, ka yi haƙuri akan abin da suke gaya maka na sharri. Wahjurhum, ka ƙaurace musu hajaran, ƙauracewa jamila, kyakkyawa ƙauracewa. Wazarni wal mukazzibina ulin ni'mati wa mahilhum qalila. Allah saka alkhairi. Allah ya ce ma annabi wa